Kai, wai da rashin mutunci hakan layi za a zo a yi mana wannan abu? Kai, malam ina tunani fa irin yan yaran nan da suke shaye ake basu mashin ne. Allah mu zakulo shi. Ciao. Alhaji tashi mu zakulo shi. Mu je mu gani. Ajiya. Ha? Ina mai mashin din nan? Ha? Gani? Ma'ana wanda yake ja, wanda yake murda ya shigo da shi. Na ce maka gani. Hajiya ma'ana bu wanda ya kusa ya bige mu ba. Kare da gaske. Ka zahiri, ka gani. To amma Hajiya lafiya kike jan mashin? To ba dole in tashi in nema ba? Hajiya duk sana'o'in garin nan ki rasa wanda zaki sai tuka mashin? To zan iya ne. Ashe Hajiya duk koba ne. Ayi mana. To amma dai ke ma dai tunda baki gama iyawa ba sai ki bari in kin iya kya dinga hawa ki haya ba. Ta zan bari hannuna ya fada mala? Haya parties fa na karba. Kokari nake in hada balance sannan ni ma na samu wani abu nawa a ciki. Kai ka jirgi ba dan Allah. To me kenan? Allah kiyaye gaga go mu gara wuta. Kiyaye bari mu da biyu. Ku je ina. Sallan da kika samu kai. Ina za ku? A wai da ki je ki sana'a ki mu koma abin da muke. To ai sai kun zo kun dan dafa min. Dafa miki. Dafa na me? Mana to ai ba zan iya tashin ta ba. Hajiya wai kina tuka mashin amma baki iya kunnawa ba? Ai haka kunna min tun daga gida ba na taba yarda ya mutu. Har in koma. Kai abin rigima. Ya ka san me zan yi? Subhanallah a'a. Mu sai ta mata washe ina hanyar titi kawai ta tafi. Wallahi shine. Dan ku na gode. Kamo can, kama mota da shi titi. Kama tun tura. Yawwa. Kika cire giya? Cire giya. Ke ka cire mata ba? To, amma abin nan haka. Kai na rantse wanda ya bawa yarinya ne mashin ba karamin dan iska bane wallahi. La ilaha illallah. Kano ana bala'i ko me ka zan fika ko mace tana haya rigima ba. To amma fa wannan darasi ne a wurin mu fa. Gaskiya ya kamata wannan zaman da muke na banza nan gurin Allah mu ne mu aiki. Mu tashi. Mace mata miƙe. To ina ga mu. Muna ina. Kaga bare ni ma in je jiya zai gaskiya. Ya bare in je. Zai san nan yau ba ta zo gobe. Gaskiya ne to mu tafi tare. Yo ina. Yo kai banda abun nan to mu dai ki da kasance tafi tare mu tsira tare a wani